kafin zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam mata ba a ba su ilimi mata ba a kula da su da yazo sai nuna cewa ilimin ya mace yana da muhimmanci don shi yabban shi Aisha yabban matar shi Aisha ta kasance tana cikin wanda suka fi kowa ilimi wata annabi ya yadda ta kasance ta nemi ilimi ta amfanar da mutane domin ya kasance shine misali da kowa ya kamata ya koyi da shi mu dai anan a kauye idan mace ta kai shekara 15 to idan ba a yi mata auren ba ma zaki ji maganganu sun yi yawa wani lokacin muna son ƴaƴan mu su yi karatun to saboda wannan surutan na mutane sai ka cire yarka ka hakura kai mata auren ni ba na makaranta boko he islamiya da muka fara shekarar mu kudin mu ne akai mun aure ai mu kin san kauye ne in lokacin mu yayi muka data duk za a yi mana aure shi kuma rashin shi yana da rashin amfani sosai idan ba kai karatu ba maza za su iya janka da duk abin da suke so za su iya janka amma idan kai karatu ba za ka iya bi ba za ka biye wa maza ba in dai haka san muhimmancin karatun da kai min babu bambanci tsakanin ilimin mata da ilimin maza dukkanin su a koya musu wayannan ƴaƴan amana ne kuma Allah zai tambaye mu abin da ya ba mu na amana to ya rike gurga ya rike gurga alhamdulillah ina da ƴaƴa mata a yanzu ta sanadina suka fito ni Allah ya ba su don haka ni ya dorawa alhakin tarbiyantar da su to ni ina da burin in Allah ya yarda za su yi har su wuce matsayin sakandare daga nan su ci gaba da kamar ko NCE ko diploma amma hali ya yi haddi gari kuma idan suka kai nan to sun mallaki hankalin kansu sai kuma iya inda Allah ya yi da su shekara ta 15 kuma ina SS2 a secondary babba amma ina so na zama likitan mata saboda idan ka je asibiti zaka ga mata babu likita mata da yawa sosai to ina so na zama haka domin na taimakawa mata da kuma mutane kuma na aiki a Bayero University Kano da Aminu Kano Teaching Hospital a fannin wurin da ya shafi mata watan cututtukan mata da cututtukan ciki da haihuwa to alhamdulillah ni babana watan professor Shehu Galadinci mutum ne wanda damin ilimi ya sa a gaba tun farko ya nuna mana cewa ba abin da zai iya bamu fiye da ilimi wannan ilimi na addinin musulunci da kuma ilimi na boko wato akwai masu iya magana suna cewa idan ka ilmantar da ɗa namiji ka in ilmantar da mutum ɗaya kawai a cikin al'umma amma idan ka ilmantar da ƴa mace ka ilmantar da al'umma gaba ɗaya domin ƴa macen nan za ta yi ilimi in ta yi ilimi za ta yi aure in ta yi aure za ta aihu in ta aihu za ta duba ƴaƴanta ta koya musu zamantakewa ta koya musu ladabi da biyayya kullum muna ƙoƙarin mu ga cewa al'umma ta gyaru to amma idan ba ma tura barin su su yi karatu to wannan abun zai mana wahala mu samu wannan abun anan kusa sannan ma ai manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wani hadisi nashi da yake cewa duk wanda ya samu ƴaƴa mata biyu ya tarbiyyantar da su suka tarbiyyantu ya ba su ilimi suka same shi sannan ya aurar da su
manzo sallallahu alaihi wasallam yace a cikin aljanna da ni da shi kamar haka ne gani gashi kenan duk sabta take miki wani ko kana lahira ana kai ma wannan lada sponsorship din da ka bata ta zal likita ta cici rayuwa ko ta ilmantar da wasu an ka ilmantar shi ta ilmantar da wasu to kai sarka ta jariya kuma lalle lalle ran kiyama za ka ga sakamako dan ka baka litafin sai kai gumman shi